Baba, daga nan jihar Kano, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane 5 waɗanda ake zargi da wani maganin gargajiya ba tare da izinin hukumomin lafiya da waɗanda abin ya shafa ba, wanda suke raba wa mutane. Suna cewa ai daga wata ƙungiya suke ta NGO kuma suna ba da tallafin magunguna, har suke cewa maganin yana magani na cututtuka guda 100 ba ɗaya da suke jikin mutum, wanda mutanenmu suke tururuwa wajen ganin sun karɓi wannan magani sun yi amfani da shi. A binciken da aka fara gudanarwa an tabbatar da cewar duk wanda ya amfani da wannan magani, in matsalar ido ce da shi, idan yakan karasa ko kafa ko baya da sauransu, waɗanda an samu waɗanda suke fama da irin waɗannan matsaloli kuma sun samu matsala irin wannan na amfani da maganin. A cikin wata sanarwa da kakakin na 'yan sandan ta jihar Kano DSP Abdullahi Haruna ya fitar a jiya Laraba, ya ce matakin ya biyo bayan koken al'umma na yankin Fanshekara da suka samu, wanda suka bibiyi abin kuma har suka samu nasarar kama mutane 5 suka gurfanar da su a gaban rundunar, kuma za su yanke musu hukunci su tura su kotu daidai da wato abin da suka aikata. To ka san kutama, yanzu muka jingina labarin da muka yi maganar muhimmancin bayanan sirri da kuma haɗin kan al'ummar gari ga jami'an tsaro. Kaga ɗaya daga cikin abin da ka faɗa kusan ƙarshen labarinka, ka ce mutanen Fanshekara ne suka kai korafi. To kaga da an yi gum da baki ba a je an sanar da jami'an tsaro ba lalle su san abin da ake yi ba. Kuma wani lokaci kai irin wannan rahoto shi yake ƙara ba jami'an tsaro ƙwarin gwiwa cewa bari su tashi su yi aikinsu. Wani lokaci suna sane, amma saboda ayyuka sun musu yawa sai su ga bai kamata su shiga harkar da ba a gayyace su ba. Kuma wataƙila za su iya zaton mutanen yankin suna sha'awar abin da ake, ko mutanen gari na sha'awar abin da ake. To amma dama ɗaya daga cikin aikin kowace irin gwamnati a duniya shine ta kare rai da lafiya da hayyaci da kuma dukiyar al'umma. Sai da magunguna barkatai ba tare da bin ka'idojin likita ba da gwaje-gwaje da sauran tsare-tsare da aka sani shimfiɗaɗɗu na harkar kiwon lafiya, to ya saba da duk wani tsari na zamantakewa. Kuma wani irin magani ne za a ce na maganin cututtuka guda 99. Ba a gwada mutum ba a auna shi da wata na'ura ba a ce je ka kawo fitsarinka ko ka kawo wani bangare na jikinka ko a zuƙi jininka a gwada a ga mai kawai mutum yana zuwa a ɗauki magani a ɗirka masa. Kuma ya za a yi misali ma harkar ido, alal misali kai baka je asibiti wanda yake ginanne da za a yi amfani da na'urori a gwada ma ido ba, kawai wani mutum ya zo watakila hannunsa ma baya wankewa in ya ci abinci ko in ya je ban ɗaki, shi zai dakuna abu ya dauka ya baka ya hada maka, baka san da me cakuɗa ya zuba da wani irin ruwa ya amfani sannan ya baka kai kuma ka dauka, ko saboda kazanta ma ai mutum ya guji irin wannan tsarin, bare kuma an tafi ga magana kiwon lafiya. Da haka wannan kame da aka yi yayi kyau, ko muna fata duk inda jama'a suka hangi irin waɗannan abubuwa suna faruwa ba su yadda da su ba, akwai ayat tambaya, to za su rika sanar da magabata. Kullum dai mu kiran mu shine kar mutane su yi danyen hukunci, abinda muka fi sani da ɗaukar doka a hannu. Kar mutane su farwa waɗanda suke irin wannan abu, ko su ce za su nakasta su ko za su yi musu wani abu wanda zai cutar da su. A'a, shiru kawai, a tashi daga inda ake a je a sanar da mai unguwa, mai unguwa ya sai da dagaci ya kai gaban hakimi, ko kuma a sanar da jami'an tsaro ko waɗansu manyan unguwa su haɗu su haɗa kansu su je su dakatar da wani al'amarin, sannan kuma su hada da jami'an tsaro. Kar mutane su rika yin gaban kansu. A hirar da aka yi da su waɗanda suke rawa maganin, akwai mai unguwar da aka hira da shi ma ya je ya karɓi wannan maganin shi da kansa. Kaga mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi kenan. Kuma ni tambayar da na ringa yi, baba, ya za a ce mutane sun zo kafa da kafa tun daga jihar Nasarawa da jihar Gombe sun zo wannan gari, kuma a ce suna abu babu sanin mai unguwa babu sanin jami'an tsaro. To da ka ce mai unguwa ma ya karɓa ba? Tun da ya karɓa kaga ya yadda da maganin. Kuma irin wannan yanayin ai za ka tara su irin waɗannan mutane in suna so su samu gindin zama, ai shi mai unguwa za su kama shi a hannu, ma'ana zai rika dan samu wani kaso. Ba wai cewa nake mai unguwar rankin ya samu kasan ba, a ina magana ne baki ɗaya cewa halayyar mu ce ta jama'a, cewa in dai muka san muna wani abu ba daidai ba, to muna so mu dan lasa waɗansu mahukunta kuɗi saboda su kyale mu. A yan sha samu a garin nan Kano, da zarar an kawo sabon kwamishinan 'yan sanda, to kungiyar masu sai da kwayoyi sai su haɗa kuɗi su kai masa ziyara, su je su kai masa. To kaga ya kyale in ya karɓa ya yadda kenan su ci gaba da shigo mana da kwaya Kano. In kuma ya ki karɓa
to kuma sai je su daura dan mara yaki da shi su ga za a dauke shi ko a yi ta shiga malamai ana addu'o'i ko a yi ta yasin ko a yi ta waɗansu abubuwa to haka tsarin al'ummar mu yake ba a son tsari ba a son abu daidai ba a son abu doka amma kuma akwai masu son su bi dokar su ne suka fi yawa sai dai ba su da ƙarfi da haka kullum dole ne mu rika taimaka jami'an tsaro mu rika taimaka mahukunta sau nawa ana cewa an ga wata rijiya ko an ga wani ruwa yana bulbula a wani wuri yana maganin kaza yana maganin kaza hoto a jikin bishiya kawai kaga mutane su ta tururuwa suna karba saboda kawai batan basira da kuma jahilci amma fa duk wannan al'amari a malam hukutama da gwamnatoci sun narka kuɗi wajen tabbatar da asibitocinmu sun zama kyakkyawan yanayin da za a je a ga likita akwai isassun likitoci akwai jami'an jinya akwai magunguna sahihai a asibiti akwai wuraren gwaje-gwaje sahihai a asibiti kuma kowa yana da damar zuwa asibiti daidai gwargwadon kuɗin da Allah ya mallaka masa ba sai lalle kana da makudan kuɗi sannan ka je asibiti mai tsada a kula da kai ba to da duk bangaren kiwon lafiyar mu yana da wannan nagartar to mutane ba za su rika karkata zuwa irin wannan abubuwa na camfe-camfe da abubuwa da ake yaudarar su ana damfarar su ba. Ko babu akwai halin mutanen mu kamar yadda kake faɗa a cikin wannan shiri na son banza da mutane suke da shi kawai da an ji an ce ana ba da abu kyauta ko ana ba da abu da wani kuɗi ɗan kalilan sai kaga mutane suna ta turuwa a gurin da muka je akalla akwai mutane sama da 1000 a gurin. Ta kuma ku ta mana za ka yi bincike za ka tarar ƙarshen ta babu wata arha ƙarshen ta za ka tarar da farko za a musu shigo ba zaifi a ce watakila ku zo ganin magani kyauta ne amma ganin likita naira 1000 to ka tarar da mutum 1000 kowa ya kawo naira 1000 in ka kirga wannan kuɗi na wannan mutum ya zuba a cikin akawun ɗin bankinsa kusan 100 to kuɗi ne masu yawa ba to ai ko ka ga babban magana ce ka gani ai in mutum 100 ne suka je wurin suka ba 1000 shi ne 100 gaskiya amma mutum 1000 ne ai ya fi 100 gaskiya sosai ka gani an doji kusan miliyan to ka gani to kaga ai wani lokacin shigo ba ko tallace da magunguna da ake ai zaka ji waɗansu akwai yaudara sosai a ciki a ce ai mu maganin mu kyauta ne gwaji kyauta ne amma zaka biya kuɗin kati naira 500 guda 3 ka bada kuɗin guda 2 to ka gani to da haka mutane dai dole na farko hukuma ta tabbatar ta inganta bangaren kiwon lafiya kuɗin da aka ware domin kiwon lafiya a tabbatar ba sa zirarewa suna zuwa a jifan waɗansu mutane daban kuma a tabbatar ba a shigo da magunguna 'yan jabu ko wanda aikinsu ya ƙare ko kuma dai waɗansu abubuwa da ake na karkatar da kuɗin kula da kiwon lafiya hukumomin duniya da dama suna ba mu gudunmuwa akan harkar kiwon lafiya kuma muna da kuɗin da zamu to amma me yasa kullum sai mun bari irin waɗannan madamfara sun zo sun damfara al'ummar mu tun daga jihar Nasarawa baba da jihar wato Gombe ko daga ina ne sai na tambaye shi na ce masa to kai yanzu a jihar Gombe da Nasarawa babu masu fama da waɗannan matsaloli suna neman tallafi sai ka zo jihar Kano to ai nan muke da jama'a ai Kano ita ce shakundum duk wani abu da ya ce tunjimin gari ba mai dala da goron dutse sosai ai komai ka zo za ka iya ba an ce kuma ko da mai ka zo an fika ba to in mutum ya zo din a nan din ma zai iya samu wanda ya fi shi wannan damfara sosai muna addu'ar Allah ya sa mutanen wato yankuna daban-daban sun ji wannan faɗakarwa za a dinga bude ido da abin da aka gani wanda ba daidai ba a sanar da jami'an tsaro ko a sanar da magabata mu alhamdulillah mu kasan mu dama can muna da tsarin wannan shine gaba da wani kowane wuri akwai mai unguwa in ba mai unguwa akwai liman in babu akwai dattawan unguwa jajirtattu da aka san su ba su da sai rai za a iya zuwa a kai musu korafi su kuma suna da damar zuwa ga manya da ku ba za ku iya zuwa gare su ba